أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunatar da 'yan uwanmu akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Dan abin da nake so in dan yi tsokaci shine hukunci da aka yanke wa Abdul Jabbar. Ya tona mana asiri, ya ƙara bayyana mana zindikai da suke cikinmu da kuma munafukai da suke cikinmu, kamar inda malamai suke ta maimaitawa aka ringa watsawa tuntuni. Duk wanda ya zagi annabi ko ya ɓaci wa annabi, hukuncin shi shine kisa addinin musulunci. Duk wani hukunci, duk wani zagawa da za a yi, duk wani zagaye-zagaye, in aka yi wani abu koma bayan haka, to ba hukuncin Allah aka yi ba. Duk wani abu da aka yi bayan kisa ga duk wanda ya zagi annabi, to ba hukuncin Allah aka yi ba. Idan mutum musulmi ne ya zagi annabi, hukuncinsa kisa ne. Idan mutum arne ne ya zagi annabi, hukuncinsa kisa ne. Wannan adilla masu ɗumbin yawa sun tabbata a cikin alkur'ani da hadisi. To duk wanda ka ga bai goyi bayan wannan hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar ba, imma zindiki imma munafiki, imma dama asali arne ne bai yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi imani da shi ba, yana bayyana musulunci ne a fili, munafiki kenan, imma zindiki. Ɗayan biyu ne za ka samu akan wannan. Gabanin in je akwai wanda zan yi tsokaci akan maganar su, akwai wani Makari, Prof Makari, duk da na ga yan uwa suna rubuta a social media a kwanan nan Prof Makari ya ce, to zan yi tsokaci akan maganansa. Sannan kuma akwai ɗan dunkulallen sako da su kansu 'yan bidiya umuman zan isar musu. Da farko ya kamata su wa'annan 'yan bidiya da muke ta burza da su, wannan ya zama musu izina, ya zama musu kuma wa'azi. Me yasa na faɗi wannan magana? Wallahi zan iya rantsewa shi kanshi Abdul Jabbar bai yi tunanin zai iya isa gurin da ya isa ba. Idan kai so bari duka me ya kai Abdul Jabbar ya faɗa waɗannan matsalolin, wallahi ba komai bane face kiyayya da gaba da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gaba da kiyayya da sunnan Annabi, wallahi ta isar da shi can gurin. Da farkon lamarinsa ya fara da zagin malamai waɗanda suke tare, suke rayuwa na sunna, irin su malamin mu Sheikh Jafar rahimahullah, irin su malamin mu Dr. Sani hafizahullah, irin su malamin mu Pakistan da makamantansu. Iya malaman da suke zagaye da shi yake ganin su kulla yaumin, su ya ringa kundumawa ashar, yana musu sharri. Ya ɗan ƙara gaba kaɗan, da kunne na naji wani cin mutunci da rashin albarka da yi wa Sudais. Ka duba Sudais fa ba ma a Najeriya yake ba, to amma misali sabiya da yana dangana kansa da sunna, ahlus sunna ne, Abdul Jabbar ya kukkunduma masa ashar. Daga nan yayi gaba ya fara zagin irin malamai waɗanda suke raye, ala sheikh, daga nan ya ɗan yi gaba irin su Usaimin bin Bas. Albani ba irin iskanci da rashin mutunci da bai yi wa Albani ba. Ba irin, yakan iya kawo hadisi ya ce Albani ya da'ifantar da shi amma ni na inganta shi. Ba irin rashin mutuncin da bai yi ba. Ya gama wannan zagin, daga nan ya ƙara gaba, ya je kan ya ce akwai wasu hadisai suna da matsala a cikin Bukhari. Ya fara zagin irin su malaman Bukhari, Ali ibn Abdullahi al-Madini, ire-iren su ya fara zagin su. Karshe ya zo ya zagi su Bukharin, ya nuna aikin banza suka yi, shirme suka yi, bata lokacin sa suka yi, ba su yi aiki wa addinin musulunci ba. Yau shi a wannan lokacin ne zai yi aiki wa addinin musulunci. Ya kara gaba, ya fara zagin su Yazid ibn Muawiya, daga nan ya fara zagin Sayyidina Muawiya. Karshe ma ya zo ya ce Anas dan Malik kwata-kwata ba su ma haɗu da annabi ba. Irin su Mugira ya nannarka musu ashar, Abu Sufyan ya zazzage idan abin nan. Karshe ya zo ya zagi Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, wa'annan duk ba wanda bai zage su ba.
karshe ma yazo ce ai mulkin sayyidina Usman kaman gwamnati ne ta family and friend, haka gwamnatin sayyidina Usman ya kai karshe yazo yake cewa talakawan sahabbai su ne suka haɗu suka kashe sayyidina Usman. To dama channel ne, hanya ce, duk wanda ya bi wannan hanyar sai ya karasa, karshe sai ya karasa kan annabi, sai ta karkare narkawa annabi ashar, sai ya ce wai a cikin Bukhari ya gani, sai ce a cikin Bukhari ya gani, ya ta karkare ya faɗi mummunan magana akan annabi, in an ce masa a ina ke sai ce gashi ne a cikin Bukhari, kwatankwacin abin da arna suke yi su ce sun gani a cikin Alkur'ani. Wallahi akwai arne da muke tattaunawa da shi, ya ce ai an ce annabi Muhammadu an ce a Qur'ani ya rikitar da duk wanda ya so da sautinsa. Na ce masa wata aya ne, yake cewa ai Allah subhanahu wataala ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautik. Na ce masa wannan ayan da shaidan ake, na karanto masa ayan gabaki daya. To kusan irin wannan fahimtar da arna suka ringa yi wa Alkur'ani mai girma, irin fahimtar da Abdul Jabbar ya ringa yaɗawa a cikin hadisan annabi, sai ya kunduma asar, in an ce ina gani sai ya ce gashi ne a cikin Bukhari. To me ya kai shi kamar yadda na faɗa har ya isa ga yin da ya isa kyama da kiyayya wa ahlus sunna wal jama'a da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yana ga idan ya je lalata su Bukhari da Muslim to ya gama da mu, sabila da kwari da gaske mu addinin muna ɗauko su a cikin Bukhari da Muslim, daga Qur'ani sai Bukhari sai Muslim da sauran littafan hadisai. Daga ka lalata mana Bukhari da Muslim shikenan ka gama da addinin mu. To kiyayyan shi daga sunna har ya je abin nan. To wallahi tallahi muna muku gargadi, yan bid'a waɗanda muke yi da su a wannan lokaci, wallahi tallahi in har ba ku daina murɗa maganganun malamai ba, ba ku daina cin mutuncin mutanen kirki ba, wallahi sai kun isa sama da yin da Abdul Jabbar ya isa. Yanzu wannan yare jaki baka jin bugu zai ɗauko maganan Ibn Taymiyyah, magana ta Ibn Taymiyyah sai ya murɗa ta, ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa sai ya murɗa ta, larabcin daban hausan daban. To wallahi da haka Abdul Jabbar ya fara. Abdul Jabbar zai ɗauko maganan Albani, yin da ya karanta larabcin daban, yin da kuma zai yi fassaran daban. To haka jaki baka jin bugu yake yi. Wanda abin da zai baka ban haushi shine hatta magana da ake yi da Hausa, wannan yaro jakin baka jin bugu sukan iya murɗa ta. Magana fa da yaren Hausa sai ka ji sun murɗa ta. Dr. Idris Abdul Aziz ya ce kashi ya fi maulidi, sabiya da shi kashi an yi babuka, an yi ba da ilimi akan shi, annabi ya yi bayani akan, amma maulidi bai haka ba. Amma da ya tashi sabiya da fasiki ne shi bai tsoron Allah, sai ya ce ai wai dakta ya ce yin kashi ya fi murnan zuwan annabi Muhammadu. Duk wanda ya je saurare shi zai abin da ya faɗa kenan. Kaga magana ce fa aka faɗa da Hausa ya juya ta ya murɗa ta. To dan Allah in an kawo ta da larabci ko me kake ji? Wanda yau jama'an mu da yawa 99 ba a jin larabcin nan. In dai za a faɗi magana da Hausa su murɗa, to amin babu aula da larabci. Da aka gargaɗi jaki baka jin bugu. Wallahi luhumul ulama'i masmumun, naman malamai guba ne, duk wanda yake sai ya har. Murda maganganu da kuke na Ibn Taymiyyah, wasu abin da suke suna yakan wajen su huce ne akan maganganu da muke karantowa na shirka a cikin littafansu. Idan muka ce Inyasi ya ce kaza ya saba wa Qur'ani da hadisi, Tijjani ya ce kaza ya saba wa Qur'ani, wani ya ce kaza, sai su dauko maganganun malaman mu wanda sun san ba haka bane, sai su murda dan su ce wai ai mu ma mana da shi, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Tunda su sun karkace kuma wai ku din ma kun karkace. Akwai maganganun shirka da kafirci a rubutun su Inyasi, kararrawan da wallahi ko karamin ɗalibi mai jin larabci zai fahimci kwa ba kai. In mun fito da irin wannan sai to ai Ibn Taymiyyah ma gashi, ai ga al-uqudud durriya, ka alƙudu zirriya. Idan kana so ka fito da aƙidan mu ka nuna munin ta ko kyanta, fito da littafan mu na aƙida wanda muke ibada da su. Yanzu akwai kitabut tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba kuna ce mana wahabiya ba, to ɗauko kitabut tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, faɗa aƙidan mu tana cikin wannan littafin. Duk abin da ke cikin littafin aƙidan mu ne, fito ka soke shi, ka gan za ka ƙara sakan ɗaya a musulunci. Ibn Taymiyyah na da al-aqida wasatiyya, duk abin da ke cikin al-aqida wasatiyya na aqida, wannan aqidan mu ne, fito ka soke shi. Amma ka je ka dauko wani littafin da ai akan Ibn Taymiyyah bayan ya mutu ma aka yi wannan littafin, kaga baka san abin da kake yi ba. Da haka abu na farko gargadi ga masu bankar maganganun malamai, wallahi za ku yi sayin da Abdul Jabbar ya isa, wanda jaki baka jin bugu ya kama wannan hanyar. Kwanaki da muka masa raddi akan abin da ya shafi istiwayin ubangiji, wato akwai maganansa da ke cewa ba fa kowace magana bane Abdul Jabbar ya faɗa ya yi kuskure, a'a akwai maganan da ya faɗa daidai ne,
wanda na sanya muryan kowa ya koma karatukan da muka masa raddi na baya zai samu wannan. Yace ba fa komai da Abdul Jabbar ya faɗa bane ba daidai ba, a akwai abubuwan da Abdul Jabbar ya faɗa gaskiya ne, daidai ne, gaskiya ne, daidai ne, kawai dai usulubin ne bai bi usulubi mai kyau ba. Wanda a wannan karatukan da ya na istiwa'i ya zagi Imamu Darimi da ke baka jumbu, ya yi shagube wa Ahmad ibn Hanbal, ya yi shagube wa Imamu Tabari ibn Jarir ne Tabari, ya zagi Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal kama zagin shi kace masa yace mujassimi ne, ya musu wannan zagin. To wallahi na rantse da Allah duk wanda zai yi gaba da hanyar salaf wallahi sai ya zagi wannan mutanen kirkin, sai ya zagi sahabbai, kuma sai ya zagi annabi. Sabila da mu ba wani hanya da muka ce abi sai wannan hanyar annabi. Duk wanda zai zage mu ko zai yi rigima da mu to akan wannan hanyar ne. Duk wanda zai zage mu ko ya rigima akan hanyar nan ne. Shi yasa zagin idan ka zage mu ba akan mu zai tsaya ba, zagin sai ya karasa ka annabi Muhammadu. Yanzu idan ka zo ka zagi gemu, karka ji ni ka zaga, ba ni ka zaga ba, wallahi annabi Muhammadu ka zaga. Domin annabi shi ya ce a cika gemu. Ba wani littafi da aka faɗi sifan annabi sai da aka ce yana da cikakken gemu. Abu Ma'mar yace sa'alna Khabbaban, mun tambayi Khabbab ibn al-Arat, yaya kuke gane annabi in yana sallah ta boye, ya kuke gane in yana karatu? Yace bittirabi lihiyatihi, da sauka da tashin gemunsa. Annabi ya faɗa a cikin Bukhari hadisi Abdullahi bin Umar, hadisi Abi Hurairah, manzo ya ce ku cika gemu ku rage gashin baki. Sai ka zo ka ce ga wani da gemu kaman bunsuruwa, kaza ga annabi Muhammadu. Ka zo ka zagi dage sutura, dage wando, wallahi ba mu kaza ga ba, annabi Muhammadu kaza ga. Saboda da hadisan nan duka ba wai raɗin kanmu bane, akwai hadisai sama da guda 20 da annabi ya ce a dage tufafi. Don haka hazarin ku kula kwarai da gaske, ba gaba muke yi da ku ba, abun ba faɗa bane, ba kakala bane, a'a a zo a haɗu a gyara ne. Ka je ka ɗauko maganar malami, kai ka sani tsakaninka da Allah wannan malamin ga abin da yake nufi, amma ka murɗa ka bankara, wala ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, za ka ga wato da yawa waɗanda suke murnan wannan hukunci da aka yanke Allah ga muni a halin sunna. Za ga a rubuce-rubucen mu, kusan malaman mu a wannan satin kusan ba wanda bai yi magana a kuduban shi ba. To amma me yasa in bidiya suka yi shiru? Malaman su suka yi tsit. Kusan duk malamin ahlus sunna wal jama'a kusan sai da ya fito ya goyi bayan wannan hukunci, saboda da an yi hukunci da ya dace da alkur'ani da hadisi. To me yasa malaman bid'a suka yi shiru? To wallahi hanyar duk ɗaya ne, hanyar duka ɗaya ne. Yin da Abdul Jabbar ke kiyayya da salaf da hadisan Bukhari da Muslim, wallahi su ma haka ne, su ma haka ne. Wani daga cikin sai na ga yayi rubutu yana cewa wai tunda an yi hukunci akan ya ɓaci annabi ne, ai akwai ƴan izala salafawa su ma da suka zaki annabi, su ma ya kamata a musu wannan hukuncin. Wai kamar Dr. Ibrahim Dr. Jala Jalungu. Na ce lalle wannan jakin jahili ne, bai san abin da ke faɗa ba. Wai Dr. Jala shi ma ya kamata a masa hukunci ya ɓaci annabi saboda ya ce iyayen annabi suna wuta. Kaga duk wanda zai faɗi wannan magana ya bada adireshin shi jaki ne, kuma shi mahaukaci ne, bai da ilimi, jahili ne shi. Kusan abin da ya shafi wannan kadiyar ba ta jala zaka ce a titse ba, sahihu Muslim zaka ce a kona shi duk gabaki ɗaya a Najeriya, domin duk wannan hadisan suna ciki. Kuma abin da ya kamata ku yi, Aisha Abdul Jabbar ba yanke masa hukunci aka mai da aka masa tsiye. Abin da ya kamata shine ku ce a ɗauko da tajala jalungo, sai a nemo wanda ya kai a cikin ku irin misali Sharif Sale, sai a haɗa su akan matsala. In Sharif Sale ya kora da tajalo, ta yi gwamnati ta masa wannan hukunci. To amma kawai kai da wanda shi abin da shi Abdul Jabbar ne kusan ittifaqan duk duniyar musulunci an yadda yayi kuskure, sai kai abin da kai a kwakwalwanka ne yake sawwara maka sabiya da jahilcinka, ka zo ka ce wai da tajalo shi ma ya kamata a masa wannan hukuncin. Ya nuna muku san abin da kuke yi ba. Da haka abin da ya sa ga yan bidiya sun yi shuru akan abin, wallahi munafurci ne. Da yawa abin da Jabbar ne yake faɗa yana cikin littafansu, yana cikin littafansu. In kaga dan Tijjaniya ya fito yana ce yana murna akan cewa hukunci, wanda yan kadan akwai wanda sun fito, wanda yan kadan wallahi mafiya yawan su ba wai dan kishin annabi bane, sabiya da yayi rugurugu wa Inyasi, yayi kace-kace wa Inyasi, yayi kace-kace wa shehunan su, wallahi wannan shine. Me yasa na faɗi wannan maganan? An samu a cikin su wanda sun yi zagi annabin da ya fi na Abdul Jabbar. Me yasa ba su fito sun ce a hukunta shi ba? Yanzu Abdul Inyas ci fa da ya kama suna annabi Muhammad ya lafta masa ashar a cikin garin Kano. Ba wani munafikin malamin Tijjaniya da ya fito ce a hukunta shi. Yace da Muhammadu zai zo nan gurin sai mun tattake shi akan Inyas. Ba wani munafikin malami da ya fito ya magana a cikin su. Ba wani wanda ya fito ce dole sai abin nan. Malaman mu na sunna su suka ringa kuɗuba suna inkarin abin.
irin su Sheikh Lawan Abdallah Gadan Kai da makamantansu, Sheikh Ahmad Bamba kafin ya rasu, su suka ringa inkari, amma ba wani munafikin malamin bid'a da ya fito dan ɗarika ya abin nan. Me yasa? In dai dan annabin kuke yi an taba shi, me yasa Abdul Inyas ba ku fito kun ce a yanke masa hukunci ba? Me yasa? To shi ma Abdul Jabbar akwai dalili. Na farko akwai bambancin ɗarika, na biyu kuma su kansu shehunanku ya bi ta kansu ya kutuntuma musu ashar, shine kawai. Amma ba haka ba, in dan kishin annabi ne Abdul Inyas ya kamata ku sa a hukunta shi. Akwai wanda ya waƙan lam yalid wa lam yulad kake shehu barhama, wanda wannan ridda ne, kafirci ne, me yasa ba ku fito kun ce a hukunta shi ba? Akwai wanda ya yi baba uban Allah Inyasi, me yasa ba ku fito kun ce a hukunta shi ba? Akwai wanda ya waƙan ta ci ta gare barhama ne ubangijin kowa, me yasa ba ku fito kun ce a abin nan ba? In da gaske kishin musulunci kuke, to wannan akwai interest akai. Sabiya da ya zagi shehunansu, ya ci mutuntun shehunai, ya ce zai shirya harin da zai hana tsofaffi bacci. Ya ɗauko diwanin Inyasi ya masa ɗiban albarka, ya zagi Inyasi. Wallahi wannan shine, amma ba wai dan kishin annabi bane, ba dan kishin annabi bane. Abu na biyu ko in ce abu na uku shine, akwai wani wanda na je fito yana cewa a cikin soyayya a cikin Bukharin nan tabbas akwai hadisan da ya kamata dole sai an cire su, hadisai ne marasa kyau. Wani jahili ɗan Kano, jahili, na faɗa na ce mu wato ba wani ma'asumi sai Allah da annabawansa, ba wani wanda baya kuskure. Allah al'ismatu lillah, amma na yanzu misali tsakani da Allah profeso ya yi kuskure, shin muna ga dan Allah dan naziri zai iya zuwa ya gyara wannan profesan? Idan aka yaka an yi wa ilimi adalci, profeso a ilimi a tafsiri ya yi kuskure, ko kuma misali ya kawo wani abu sai wani dan naziri ya zo ya ce profeso ka yi kuskure, shin hankali zai iya ɗaukan wannan? Wannan fa na kawo mana gajeren misali wanda kwakwalwanmu za ta iya ɗauka. Imamul Bukhari kafin ya haɗa littafinsa, mun san shekara nawa yayi, mun san gari nawa ya je, mun san tafiyan watanni da shekaru nawa yayi. Imamul Bukhari duk garurrukan da suke zagaye da garinsa Bukhara, ƙauyuka duk sai da ya zaga malaman cikin ta ya rawaito hadisan annabi. Wani tafiyan wata, wani tafiyan satuttuka, wani tafiyan watanni. Bayan ya gama da garurrukan ƙauyukan gefensa sai ya bazama duniya, ya shiga Iraki, Bagadada, wanda a lokaci ita ce santa ta ilimi. Imamul Bukhari sai da ya shige ta sau 7 lokaci daban-daban, tafiyan watanni ne. Ya shiga yankin Hijaz, ya shiga garin Makka, ya shiga yankin Madina, duk malaman gurin yakan je ya karbi hadisan gurinsu. Ya shiga Misra, lokacin fa ba jirgi ba mota, raƙumi ne ko doki, wani sa'in da kafa suke tafiyan watanni. To mutumin da yayi wannan aikin ya zo ya haɗa wannan littafan ta irin waɗannan aikin, wanda kowane hadisi Imam Bukhari sai ya istikara bayan tsantsan bincike da yi na sashi, sai ya istikara ya jera a littafi. Yau kawai ga wani dan iska ya ci shinkafan shi da wake a falon gidansa a fanka AC, ya ce wai abin da ya faɗa ba daidai bane. Ai ya kamata idan mutum kana da hankali ka fahimci wannan abin nan. Imam Muslim ta ya mun san da suka haɗa wannan hadisan annabi, to amma ga mutum jahili bai ma fahimci abin da Bukhari ya kawo ba kwata-kwata, wai amma an yi kuskure. Ka tsaya ka fahimta kafin kai zancen kuskure. Yanzu ba wai zancen kai rushe abin wanda suka zo na baya ba, a ka tsaya ka fahimci me ma suka zo da shi kafin kai zancen wai sun yi kuskure. Kai baka ma fahimta ba kace sun yi kuskure. Don haka zancen cewa wai Bukhari akwai hadisai kaza kaza kaza, akwai wani jakin ma da ya ce wai akwai hadisan Yahudawa a cikin Sahihul Bukhari. Haka wannan maganar zunzurutun jahilci ne sai ya faɗi wannan magana. Ba mu ce a cikin Bukhari ba za a iya samun kuskure ba, amma wannan 'yan jagaliyan jahilan, na rantse da Allah ko ni na inganta hadisi wallahi wannan ba sai su ce komai akan shi ba, balantana akan zancen Bukhari, balantana da zancen Bukhari. Project ɗina da ne na jami'a na yi hadisai guda 7, su ne takariji ne aiki a kansu, na inganta guda 2, na hassana guda 4, na da'afa guda 1. To na rantse da Allah ko su ba su isa wannan sai suka akai ba, ballantana Sahihul Bukhari, ko su ba za su iya magana akan sa ballantana wato Sahihul Bukhari. To ga mutum bakin jahili, ku karatu ma ba iya karanta daidai, amma ka daina cewa wai a cikin Bukhari akwai kuskure, a cikin Muslim akwai kuskure. Ina za mu je da wannan? Idan baka duba karatun da malaman nan na baya suka yi yanzu, ba ka samu ba ma malami, ba a ma karatun, ba a ma karatun. Abu na 4 shine abin da Makari ya faɗa, wanda kusan munafircinsa ya bayyana mana a fili, san zuciyansa ya bayyana mana a fili. Duk wani mai hankali
ya bayyana a fili. Lokacin da aka yi mukabala da Abdul Jabbar aka je aka kure shi bai da hujja, a wannan lokacin Makari ya fito ya faɗi wasu maganganu, duk da ba a lokacin ya ce shi bayi ma sauraron Abdul Jabbar din, bai ji abin da Abdul Jabbar yake faɗa ba, amma ya fito wasu maganganu da aka masa ca a ciki, sai ya fito ya nuna kamar ya sauka akan maganarsa, to yanzu da aka yi hukunci, yanzu dan Allah a ce Makari kai ne alkali, wani hukunci ya kamata kai a Abdul Jabbar? A ce kai ne alkali, shekara guda ana buga shari'a, shekara guda da rabi, an ce duk shaidinsa ya kawo, duk dalilansa ya kawo, duk wata hanya da za a bi dan a masa adalci bawan Allah nan an yi, bai iya kare kansa ba, wanda kuma ba zai taɓa iya kare kansa akan wannan mangarin da ya faɗa ba. To amma da aka yanke hukunci sai ya rubuto ya sha gobe, wai da yawa waɗanda ake musu hukunci da zindikanci ake musu hukunci, zaka samu wato ba wai zindikancin bane yasa aka musu wannan hukunci, a siyasa ne yasa aka musu wannan hukunci. To ga tambayoyin mu Makari. Abu na farko tambayar mu shine, shin yanzu duka waɗanda suka zagi Annabi a lokacin sa aka kashe su duk siyasa ne? Waɗanda suka zagi Annabi aka kashe su a lokacin siyasa ne? Hadisi ya zo a cikin sunan Abi Dawud, wani makaho yana da wata mata, wato kaman kuyangansa, suna da 'ya'ya, tana masa biyayya, amma ta kasance tana bacin Annabi wannan baiwa. Wannan makawan ya tashi yana lalumi har sai da ya samu wuka ya soka mata ya kashe ta. Bayan an gaggawan wannan mata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yake cewa wanda yi wannan ya tashi ya gaya min, ina haɗa shi da Allah ya tashi ya yi bayani waye haka. Wannan makawan ya tashi ce, ya Rasulullah, ni ne, ta kasance tana karkashina, tana zaginka, tana cin mutuncinta, na mata tsawatar mata taki, na hane ta taki, shi yasa na kashe ta. Manzala ce, alashhadu anna damaha hadar. Manzala ce, ku shaida jininta ya tafi a banza, yayi daidai jinin ya tafi a banza. Shin wannan shi ma siyasa ne Makari? Ya fito ka ba mu amsa. Shin wannan shi ma siyasa ne? Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin garin Makka, sai aka ce masa, inna ibana khatalin muta'allaqun bi astaril Ka'aba. Yake cewa ga Ibn Abbas ya ce, aka zo aka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga Ibn Khatal yana rike da wato jikin ɗakin Ka'aba, ya rike suturan jikin ɗakin Ka'aba ya ci kuikuye shi. Wa Ibn Khatal ya zagi Annabi, ya musulunta, ya ridda, ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya umarci wasu bayi ma suka zage shi. Da aka zo fatawa Makka, manzo Allah ke cewa duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba a kyale shi kar a taba shi, duk wanda ya shiga gidansa a kyale shi kar a taba shi. Sai aka zo aka ce, to ga Ibn Khatal yana rike da abin nan din ɗakin Ka'aba, manzo ya ce uqtulu, ku kashe shi. Annabi ya ce ku kare shi, haka aka je aka kashe shi, yana fa jikin ɗakin Ka'aba. Manzo Allah ya ce ku kare shi. Hadisi ne yana cikin Bukhari da Muslim. To kai prof, wannan shi ma wato siyasa ne? Wannan shi ma siyasa ne? Ibn Khatal da sauran waɗanda suka zagi Annabi da makamantansu, shin duk siyasa ne? Yanzu akwai Ka'ab ibn Ashraf, na ce malli bi Ka'ab ibn al-Ashraf fa innahu qad ahada Allah wa rasula. Wa zai yi min maganin Ka'ab ibn al-Ashraf? Ya cutar da Allah da annabinsa. Muhammad ibn Maslama ya ce gani. Muhammad ibn Maslama bai gushe ba sai da ya kashe Ka'ab ibn al-Ashraf. Hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Shin shi ma wannan siyasa ne? Akwai Abdullahi ibn Atik, shi ma ya cutar da Annabi. Manzo Allah cewa zai yi maganin sa. Abdullah, ɗaya daga cikin sahabbansa, ibn Atik, ya je gidan Ka'ab ibn al-Ashraf da girman mutumin da wato kasar ne babba da sojoji da komai, amma sai da ya je ya kashe shi. A lokacin da ya fito a gidan, ya zo fitowa ya faɗo a karu har ya karya kafansa. Duk da haka bai bar wannan gidan ba har sai da jejigari ya waye an tabbatar an kashe shi kafin ya zo. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Shin shi ma wannan siyasa ne? Da sunan prof, kana nuna jahilcinka a kasuwa, a tasha, da kuma sunan prof. Da aka wannan tambayar mu na farko kenan, waɗanda suka yi batanci wa Annabi tun a lokacin sa yasa aka kakkashe su. Shin su ma wannan, da kuma wanda ya faru a baya, shin wa'annan su ma siyasa ne? Abu na farko kenan. Abu na biyu, kai yanzu a gurin ka prof, ka fito ka gaya mana me hukunci Abdul Jabbar a addinin musulunci. Ka fito ga mana, ya kira Annabi dan luwadi, ya kira shi dan fyaɗe,
ya kira shi akan cewa yayi fyaɗe, ya kira shi ya sha giya, ya kira shi kamar ba ma guje. Fito ka gaya mana, in kai ba munafiki bane zindiki, fito ka gaya mana prof, miye matsayin Abdul Jabbar a gurinka, me hukuncin sa? Ko duk abin da kai kana ga wannan daidai ne, kana ga ba matsala, ya dace da Qur'ani da hadisi. Kuma wa'annan fa su ne suke cewa san annabi, sun mai da san annabi kawai a tare ayi maulidi. Shi yanzu dan bid'a idan ka tambaye shi ma huwa hubbun nabi, me ya san annabi kawai a gurin shine a hada ayi maulidi. In dai an zo an tare an yi maulidi an yi wannan iskancin da kaɗe to ka cikakken a san masoyin annabi. Yau me laifin mu a gurin su shine cewa da muka yi adawo kan na annabi. Wai abin da zai baku mamaki har cewa suke wai mun ce ai komai sai annabi yayi. Ka ji fa maganan, wai ku ba kun ce komai sai annabi yayi ba, wai abin ma wai abin zargi ne. Wai cewa da muke komai sai annabi yayi, so a gurin su wai abin zargi ne. Kuma a lokaci guda wasu ce maka wai su masoya annabi ne. Komai sai annabi yayi. Wai kuma a lokaci guda su ce maka komai sai annabi yayi. To a lokaci guda kuma su ce maka su ne wai masoya annabi. لو كان حبك صادقا لأطعته قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Allah ce kul ka ce musu atiullaha ku bi Allah war rasul da annabinsa, fa in tawallaw in kun juya baya fa inna Allah la yuhibbul kafirina, in kun juya baya Allah baya san kafirai. Ashe saba wa annabi kafirci ne, kin biye wa annabi kafirci ne. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun masa biyayya kun shirya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ce abinda annabin ne ya zo muku ku damka ku rika, abinda ya ne ku kuma ku hanu. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب عليم. Allah ya ce su fa tsorata su fa fadaka masu sabawa umarnin Annabi Muhammadu kafin wata fitina ta same su ko ta azaba mai radadi, ko ta azaba mai radadi. Kul ati'u Allah war rasul. Amma duka ba ruwanku da biyayya wa Annabi, shigan ku ba irin nashi ba, haban ku ba irin nashi ba, sallan ku ba irin nashi ba, salatin ku ba irin nashi ba. Wani dan iska kwanan nan karare fito yake cewa ai salatul muhammadiyya ma da muke ibrahimiya ita ce marar lada, ba ta da lada, wanda wani katan shehi malamin su ya kirkiro wai ita ce mai lada salatul fati, wanda ba ta qur'ani ba ta hadisi ba umarnin annabi akan ta. Wannan wani irin soyayya wa annabi ne, ba biyayya ba biyayya. Kawai kun dauki san annabi shine kawai a haɗe rana ɗaya ayi maulidi, a haɗe rana ɗaya ayi maulidi. Yanzu duk maganganun da shi wannan dan iska Abdul Jabbar ya dinga yi, wanda wasu mai imani, duk wani mutum mai imani yana kyaman saurara, amma duk da haka wai an masa hukunci wai prof ya nuna baya goyon bayan wannan hukunci saboda da munafurci da zindikanci, baya nuna wannan abin nan, baya nuna ba abin nan. Sauran malaman kuma sun yi tsit sun dinka bakin su. Yanzu mun yi bayanin Dahir Bauchi bai ce komai akai ba, Sharif Sale bai ce komai akai ba, almiskin nan bai ce komai akai ba, wannan wa yake da suna na Kano me yake da suna wannan dan comedian din nan bai ce komai akai ba. Malaman mu da na sunnan su ne suke fitowa suke komai akai. Malaman mu ko kafiran amana da ake zama da su Allah sai dai ginda ya sharadi. Duk lokacin da za a taba Annabi Muhammadu to duniyan duka ta yi bombe, ba wai a kashe mutum ɗaya ba, na rantse da Allah da a taba mana Annabi Muhammadu wallahi gwara an sa bom a duniyan nan duka ta tashi, gwara a sa bom duka duniyan ta tarwatse. Shi yafi abin nan, shi yafi mana sauki. Allah ce wa innaka fu aymanahum min ba'di ahadihim wa ba'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Allah ce wa innaka fu aymanahum min ba'di ahadihim, idan suka warware alkawarin su bayan sun yi wannan alkawarin, wa ta'anu fi dinikum suka yi suka cikin addinin ku, Allah ce faqatilu a'immatal kufr, ku yaki shugabannin kafirci. Akwai sukan da yafi a taba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwai sukan da yafi? Babu sukan da yafi mana a cikin addinin musulunci. Gwara mu rasa komi da kowa da komi akan a taba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi gwara duka a bindige mu akan a taba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi gwara duk a kashe mu akan a taba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah kowaye ya zagi Annabi Muhammad a kashe shi. Ba kuna cewa kaza ko a cikin mu ahlus sunna idan aka samu wanda ya zagi Annabi Muhammad wallahi a kashe shi a karshe. Ko a cikin mu ahlus sunna aka samu wani malamin mu na sunna ya fito ya zagi wallahi a karshe. Kowaye ya taba Annabi a karshe. To amma na wasu daga cikin sabiya da munafurci wato suna ta kwane-kwane. Yanzu hujjan Abdul Jabbar laifinsa akwai wanda ya ɓuya masa, ƙaramin yaro ma laifinsa bai ɓuya masa ba.
mutumin nan kai kake cewa duk wanda ka zauna da shi sai ya yi nadaman zamansa, ka zo an baka lokaci kace ya kasa maka. In ban da wasa da hankalin mutane, ka tafi da littafai guda 500, littafai guda 500 din nan da ka tafi da su dan Allah lokaci ɗaya zaka buɗe su? Wai minti goma ta kasa, wanda a wannan lokacin littafai 500 da ya tafi da su din nan ba fa duka zai buɗe a lokaci ɗaya ba. Abu na farko. Abu na biyu, mujalladi ɗaya idan ya ɗauka a cikin littafin nan shi ma ba lokaci guda zai buɗe shi duka ba. A'a, peji ɗaya zai buɗe a cikin littafin. Shi ma a feji ɗayan ba feji ɗayan duka zai karance ba, a layi ɗaya na farko zai fara karantawa, ya zo na biyu, ya zo na uku, amma ya ce minti 10 ta kasa, sabila da yaudara. Laifinsa waye ya ɓuya masa? Maganganu ne shi kaɗai ya shiga ɗaki ya ƙirƙiro su, amma an zo an masa hukunci wasu munafukai, wanda wani abun ban haushi, wai shugaban human rights yana cewa za a nema masa 'yancinsa, kuma abin da zai baka haushi wai musulmi ne. Wanda su dama kafaran duniya ma human right din nan kungiya ce ta Yahudawa, kungiya ce wanda aka gindaya ta duk wanda ya taba musulunci kaza sai su bashi mafaka. Ba kawo shi shugaban human right din ba kawo na arni ba. Yanzu inda wani Jacob ne ya fito yake cewa sai mun nema wa Abdul Jabbar yancinsa, to anan musulmai za mu tashi mu ce ayan taba annabin mu ne, to saboda da makirci sai aka turo musulmi yana cewa za su nema masa yancinsa. Shi Abdul Jabbar yana da yancin ya faɗi abin da ya ga dama, amma annabi Muhammadu mutuncin shi babu yanci. Annabi bayi da right, kuma musulmi. Yanzu inda wani kafiri ne faru da ya zo fito yi magana da na tabbata yanzu da an yi ca a kan shi, to ba kafiri ba ne, musulmi dan uwanku mai dungure shi ne fito da cewa za su nema masa right ɗin shi. Ya zagi annabi Muhammadu, ai yana da albarkacin faɗan baki, amma shi annabi Muhammadu mutuncin shi babu abin nan. Ina za mu je da irin wannan? In dai za a ringa taɓa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma, shi wanda ya taɓa yana zama champion, yana taɓowa mai kariya, dole mu zauna cikin bala'i, dole musibu su faru, dole a samu musiba. Don haka mu ahlus sunna wal jama'a muna goyon bayan hukuncin 100% da aka wa Abdul Jabbar. Hukunci ne wanda ya dace da Qur'ani da hadisi, hukunci ne irin hukuncin Allah, irin hukuncin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka masa. Duk wanda kaga ya soki wannan hukuncin da aka yi, wallahi imma munafiki asali ba musulmi bane, ya shiga rigar musulunci ne, munafikin zindiki ne. Duk wanda kaga ya zagi wannan, in ba haka ba duk wanda zai masa hukunci in dai da musulunci ne, to wannan hukuncin da wannan alƙalin ya masa shine, wannan hukuncin da wannan alƙalin ya masa shine, in dai hukuncin Allah ne. Don haka muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa azantar da wannan hukuncin don ya zama izina ga sauran ire-iren mujirmai ire-irensa. Allah ya sa azantar, kuma kamar yadda na faɗa adalci shine duk wanda ya taɓa janibin annabi, a hukunta shi. Wanda ya taɓa janibin annabi ya ci mutuncin annabi a hukunta shi. Kowaye a ko'ina yake, a kowane ɓangare yake. Amma misali ku ɗebo wasu abubuwan da kwakwalwanku da jahilcinku kuka ɗauka abin nan, kuka ɗauka ma an taɓa janibin annabi, wannan jahilcin ba irin shi muke magana ba. Wai yanzu ka zo ka ce annabi Muhammadu mutum ne, wai wannan ma wai ka rage shi saboda da jahilci. Allah yana qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Allah ce ka ce ni mutum ne kaman ku. Ba fa ni na faɗi wannan maganan ba wani malamin ba Ibn Taymiyyah. Allah shi ya ce ka ce ni mutum ne, innama iyaka ana basharun mithlukum yuha ilayya, mutum ne irin ku, ana wahayi zuwa gare ni. Idan ana nufin mutum ne kamar ni, matsayin mu ɗaya, darajar mu ɗaya, ba wani wanda ya taɓa faɗan wannan magana, ba wanda ya taɓa ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darajar su ɗaya ne a cikin mu ahlus sunna, babu. Annabi ya fi kowa daraja, in ta nahiya daraja ne annabi bayi da tamka, bai da sa'a. rasulullahi laysa lahu mathilun wala kufu'un lahu fil alamin. Ka kasira da na rubuta ta yaban annabi, wanda insha Allah za mu zo mu abin nan, za mu zo mu tarjamanta. A cikin nake cewa rasulullahi laysa lahu mathilun wala kufu'un lahu fil alamin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laysa lahu mathilun, gurin daraja da girma bayi da kwatankwaci, wala kufu'un lahu fil alamin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da tsara, bai da tamka a cikin talikai in gurin daraja ne, amma mutum ne ba Allah ba. To amma su a tunanin su annabi Muhammadu Allah ne. Duk lokacin da kace dan bid'a yana ce maka an ce annabi Muhammadu mutum,
yana kokarin ya ce maka wai shi ba mutum bane Allah ne, shi ba mutum bane Allah ne, wanda mu a gurin ma'anar Muhammadu mutum ne kamar sauran mutane, amma kuma yafi kowa daraja, yafi kowa girma. Shi yasa muka ce masa annabi Muhammadu. Ne yanzu za a ce mu annabi Muhammad, ne yanzu za a ce mu annabi. Kaga kenan gurin daraja da matsayi ba ɗaya muke ba, amma halittansa dan adam ne ba Allah ba. Da haka irin wannan ka zo ka ce an taba janibin annabi, jahilcin ka ne da dakikancin ka yasa ka faɗi wannan magana. Qur'anin da ke gaban ka ma baka ma fahimce shi ba. Amma ka zo ka zagi annabi ka ci mutuncinsa kamar yadda Abdul Inyas ya ce ko da Muhammad ya zo nan he mun tattake shi. Wannan ridda ne, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Hukuncin kisa ne. Don haka kowa ya taɓa janibin annabi a hukunta shi, duk wanda ya ci mutuncin annabi kowa ya a ko'ina yake a hukunta shi. Wannan shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo alkhairi, shi zai kawo albarka, shi zai kawo ɗorewan zaman lafiya. Amma yanzu misali human right ta shiga an yi kurɗa an fidda shi ya je ya ci gaba da lamuransa, wallahi Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Akwai abubuwan da mutum baya taɓa su ya kwana lafiya. Kafiri za ka ta iya kafircinka Allah ya zuba maka ido ya kyale ka. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Allah ke cakar kafirai su ga da masu laifi su ga talalan da muke musu, kar su dauka wai alkhairi ne. Muna musu talala ne dan muna musu talala ne dan su kare laifi. Amma akwai abubuwan da idan ka taba Allah bai barin ka. Daga ciki akwai annabi Muhammad, duk wanda ya taba annabi Muhammadu Allah bai kyale shi. Akwai alqur'ani, duk wanda ya taba alqur'ani mai girma waɗannan abubuwan Allah bai kyale su. Amma mutum kai ta kafircin ka da iskancin ka Allah zai iya kyale ka sai ka je can lahira. Da haka na rantse da Allah wallahi summa billahi, ko da human right din sun shiga an yi kurda an cire Abdul Jabbar, wallahi Allah ba zai bari ba. Ni na ga mu ku rubuta ku ajiye, Allah ba zai bari ba. Yawwa Allah ba zai bari ba. Taba annabi Muhammadu ruguza musulunci ne. Wata maganan banza wai ya taba annabin ne ta hanyar bashi kariya. Zaka kare annabi sai ka taba shi sai ka munanta shi? Zaka taba annabi, zaka kare annabi ne ka munanta shi? Da haka dai waɗannan abubuwa ne wanda duk wanda kaje ya fito yana ba kariya wannan mutum wallahi munafiki ne. Ba musulunci a kan shi, a ran shi, ba annabi a ransa, bai damu da annabin ba. Kuma kamar yadda na faɗa, sauran yan bid'a masu mummurda maganan malamai, wannan bawan Allah ya zama muku izina, ya zama muku izina. Ga magana abin da malami ya faɗa, ka zo ka murɗa shi, ka ɓata ma'anan. Irin fassaran da arna suke wa alkur'ani, irin fassaran da ke wa hadisan annabi kenan. Yanzu kafirai da suka zo suka ce annabi Muhammad ya shiga gidan Zaidu, ya ga Zainab bintu Jahsh tana wanka tsirara sai ji yana santa. Aka ce me dalilin ku? Suka ce wa tukfi fi nafsika mallahu mubdi wa taksha nas wallahu aqu an taksha. Kana boyewa cikin ranka abinda Allah zai bayyana. Suka ce shine ganinta da yayi tana wanka tsirara. Irin fassaran da arna suka yi wa alqur'ani, irin safadul libari yake ringa yi wa sahih bukhari da muslim fa. Amma duk da haka a masa hukunci, wai har wani ya zo ya suka akan wannan hukuncin. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kare mana aqidar mu. Ya Allah duk wanda ya taba annabinka, ya Allah ka dauki fansa. Ya Allah kar ka bar duk wanda ya taba annabinka a ko ina yake kowaye shi. Ya Allah duk wanda ya taba annabi, ya taba alfarman annabi, ya Allah ka mana maganin shi. Ya Allah ka mana maganin sa. Allah ka kara wa annabinka daraja. Ya Allah ka yi salati da tsira wa annabinka. Ya Allah ka kare mana aqidar mu. Ya Allah ka raba mu da barayin imani, da barayin aqida. Ya Allah ka kare al'ummar mu daga sharrin yan bid'a. Ya Allah wa'annan yan bid'an da muke yi da su ko da yaushe in masu halin shiriwa ne, ya Allah subhanahu wataala Allah ka shiryar da su. Ya Allah in ba masu shiriwa bane, ya Allah ka sanya katangan karfe da sharrin su da kaidin su da makirci wa al'umman musulmi. Ya Allah ka kare wannan al'umma. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu kyakkyawan cikawa. Allah ka sa mu rayu rayuwa da dada, sannan mu mutuwa da dada, sannan mu shiga aljannanka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk, wallahu rasuluhu a'lam.